أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Wato bayan Annabi ya dawo daga yakin Badar, an yi yakin Badar da mutum 300 daga cikin sahabbai da 13 a watar waya. Wato kahurai ko suna da mutum ya kai 1000, kuma Annabi ya ci nasara a kansu. Alhali ma lokacin da za a yi yakin takobi kadai guda 8 ne, doki kuma 6 ne, duk ma mafi yawan mutanen yan kasa ne. Amma duk da haka sai Annabi ya samu nasara. Da ya zo daga yakin sai ya ce wa mutanen Madina Yahudawa, suka ce kuma ku musulunta, suka ce kar ya rude ka dan kai yaki da yan Makka mutanen kauye wanda basu san ba fulan. Suka ce mu in yaki ya gama mu da kai ba nasara ba za ka samu kamar yadda ka samu akan su. To shine Allah ya ce musu kad kana lakum ayatin fifi ataynil taqata. Allah ya ce ai ku Yahudawa akwai ku dalili ga jama'a biyu da suka hadu. Yace jama'atun tuqatul fi sabilillah. Allah ya ce jama'ar guda yaki ne suke dan Allah, sune Annabi da sahabbai, wa hum salasa miya wa salasa ashara rajulan, sune mutum 13, sune 313, minhum fursani, yace cikin su ma doki biyu ne, wa sita adru'in da sirkin 6, wa samaniyatu suyufin da takobi 8, wa akasaruhum rijala, din ma mafi yawa yan kafa ne. Yace wa ukura, waccan jama'ar kuwa ta karshe kafiratun, kafira ce, yarawnahum, suna ganin mu'minai mislaihim sullum kasu biyu, ra'ayal aini ga idan mai kallo. Alhali ko mu'mine mala'iku ke tare da su ba kadan bane. Wallahu yuyudu bi nasarihi, Allah na karhawa da taimakon shi manya sha'u wanda ya son shirye. Inna fi zalika, cikin wannan Allah yace la ibra, akwai izna li ulil absar, ga ma'abuta basira. Allah yace zuyina lin nasi, an kawata wa mutane hubbu shahawati, san sha'awa shine abin da rai take so, tana kira abin da Allah ya halitta. Iblis kuma ya kawata minan nasa'i, daga san mata, wal banina, da san iya maza, wal qana'ir, da san dukiya, al muqantara mai yawa, min azhabi, daga zinare, wal fira, da azurwa, wal kailal musawama, da dawaki kyawawa, wal an'am, da dabobin yanka shanu, da tumaki, da awaki. Allah yace wal harsu, da kayan noma. Allah yace zalika, duk wannan da aka gaya muku mata'ul hayati dunya, abu ne na rayuwar duniya. Yatamatta'u bihi, aji da'i da shi fiha, a ciki summa yafana ya kare, ko kuma ka mutu ka bar shi. Wallahu inda husnul ma'ab, Allah na gare shi kyakkyawar makoma ita ce aljanna. Fayan bagi al-i'tina biha duna gairi, haya kamata a kula da aljanna ba wani abu. Sadaqallahu al-azim. Yace an kawata wa mutane ina zuwa. Yace an sabko ta ne dan a nuna duniya ba komai bace. Yace mu'minai su guji duniya, to ka rage. Yazo cikin hadisi. Yace bayan duniya ruɗi ne, cikin ta kuma izina. Wani malami yace yace ita ce duniya tana haɗi bakin ta cike, yace ku kiyayen, tace ku kiyayen daga kamuna da kashewata. Yace tace mulmushi na kare ruɗe ku, tace faɗa ta dariya ake, in na aikata ku kuka za a yi. Duniya ba ta ce ina ba ku dariya in na yi magana, amma in na yi aiki kwa yi kuka. Me ka ce? An yi ruwaya kowa sai ya yi, kowa sai mutum da ya shirya kare min wa'in kawai. Me ka ce? Yawwa. Yace wani daga cikin sarakunan kahurai mai tsaurin kai, mai kashe mutane a lokacin Annabi Dauda, ya kama wani mayaki, aka tube mishi riguna a bisa dutse da isha. Mutane suka komo gidajen su, aka bar wannan mutumin basa icce shi kadai. Ya kankantar da kai gurin gumaka, yana roƙo su hudda shi. Ya gumakan ba su yi ba anwanin komi,
thumma raja'a ila Allah sai yace to Allah kai ne aka ce sarki na gaskiya wa qala anta Allahul haqq yace Allah kai ne Allah haqqo na gaskiya ataitu ilayka litughisani bi rahmatika yace nazo gare ka dan ka ce can da jin kanka qala Allah ta'ala ya jibrilu Allah madaukake yace kai jibrilu inna hadha abada alihatahu tawilan wannan ya bautawa guma ka zamane mai tsawo bai anwani ba yace ya hurgita gare ni ya roƙan yace na amsa mishi yace sabka kas wada'ahu ala al-ard fi salamatin wa afiyatin yace sabke shi daga basa wannan iccen daga basa dutsi a lahiya fa'ala jibril yayi haka falamma asbahu ra'awhu wa huwa hayyun yusalli lillahi ta'ala lokacin da suka waye gari sai suka ganshi a ƙasa iya sallah na'am fa akhbaru dauda bi zalika suka bai annabi dauda labari da haka fada allah fihi mustakshifan sirruhu sai roki allah ya gaya mishi dalili fa auha allah ilayhi ya daud allah ya gaya ya aikowa annabi dauda wahayi inni arhamu man amana bi wa da'ani yace ni ne mafi jin kan wanda ya bada gaskiya ya roƙan fa in lam afal fa ayu farqin baini wa baina alihati yace in ya roƙan ban karba ba menene rabo tsakanin allah da gumki gumki ma an roƙe ya kyale ni ma an roƙe na kyale kaka an zama daya kenan to ka gani ya kare ya alhamdulillah ake cewa kai muke koyi an amso ga Abubakar an amso ga ma'aike mai tsiran Allah da aminci annabi ya ce alaikum bila ilaha illallah yace ku rike la ilaha illallah da astaghfirullah ku yawaita da wannan qala iblis alayhi al'ana liblis Allah ya la'ance shi sai yace qala ahlakatu an-nas biz-zunub wal-ma'asi yace na halaka mutane da zunufai da sabo wa ahlakuni bila ilaha illallah iblis yace su ko sun halaka ne da la ilaha illallah wa astaghfirullah falamma ra'aytu zalika ahlakatuhum bil-hawa he lokacin da na gani sun yi wannan ni ko sai na halaka su inji iblis da san zuciya hum yahsibuna annahum muhtadun suna tammata shirye suke suna aikata wani abu mai kyau annabi sallallahu alaihi wasallam an amso ga annabi mai tsiran Allah da aminci annahu qala annabi yace qala iblis ya rabbi wa iblis yace ubangiji na da girma na la azala abwi bani adam ma damat azwa arwahum fi ajsadihim iblis yace ban gushe ba ina halaka yan adam mutakal akwai rai a jikin su qala allah ta'ala allah sai yace da girma na da jalalata ya kai abin la'anta yace bazan gushe ba ina musu gafara mutakar sun nemi gafara an amso ga da'u dan Khalid shi yace balagani annahu lamma nazalat qawluhu ta'ala yace labari ya cin mini lokacin da wata aya ta sauko hadal Allah wa zai gafarta zunubi sai Allah mutane bin sunana cewa ga abin da suka aikata na zunubi sun san zunubi ne iblis sai kururuwa Allah ya la'ancas da rindinarsa har sai da ya zuba ƙasa a kan shi ya yi kira da halaka sai da rindinarsa ta zo masa daga kowane dawa da kogi suka ce kai shugaban mu me ya same ka yace wata aya ce na ji Allah ya sauko ban mai gafarta zunubi la yaghfiru ba yace za a gafartawa kowane ɗaya in ya tuba in Allah ya sauko daga cikin bani adam suka ce wata aya ce sai ya ba su labari yace suka ce buɗa mushi tuman ƙohohin san zuciya kuma su tuba su kira neman gafara suna tabbaha abu sa daidai suke sai yace wannan yayi an gane iblis sabu ko mai gafirin zunuba illallah yayi kuka mutanen shi suka taru yace shi ai kuma duk sun lalata maza aiki tunda Allah gafara yake yi sai mutanen shi suka ce ai akwai wata hanya rindinash suka ce ka sawa mutane san zuciya su rika yin abu bisa san rai ba bisa gaskiya ba an san yin shi kuma sun san ba gaskiya bane su daukas gaskiya kaga ba sa tuba ba daga nan sai ka halaka su kaga yanzu mai yin abu na kuskure sai ya dauka daidai ne kuma an ka hade masa ku yi hada to kaga wannan ba zai tuba ba
to kaga wannan shi Iblis anan yayi sa'a duk lokacin da aka zo aka aikata aiki na kuskure kuma aka ce daidai ne kaga ba a tuba ba to ta ganin Iblis da yake yin nasara me kace ga hatuwa annabi mai tsiran Allah da aminci ya ce Allah bai halicci wata halitta ba wanda ya tsana kamar duniya tun Allah ya halicci duniya bai kalle ta ba an kun nemi wani abu na duniya kuka ga yayi wuya an kun nemi wani abu na lahira kuka ga yayi sauki ku sani Allah san ka yake eh ka nemi kuɗi baka samu ba ka nemi aiki ba a baka ba an kasa ka an kore ka daga gidan haya amma an yi sallar asuba da kai to ka tabbata Allah san ka yake wanda ya waye gari bai ya san komai sai duniya sai kuɗi kawai bai ya tuna kowa daga alhaji wane sai manya masu kuɗi bai ya tuna Allah ko uwaye ko wani zumunci wa wajen Allah ba kowa bane Allah zai hada zuciyar shi da dabi'a hudu yace mai son duniya zan hada shi da bakin ciki wanda bai yankewa hal abada yace kuma zan gama shi da aiki wanda ba shi iyaka hal abada yace zan gama shi da talauci wanda bai samu wadata bayan shi hal abada yace na hudu zan bashi guri da ba zai kai mutukar shi ba hal abada dan sammaki yace man jara'atu dunya kalawatuha wanda duniya ta kwankwada mishi zakin ta dan karkata shiga santa Allah zai dan dana mishi dacin lahira dan ya nisa ci lahira bi kula ta ba yace an yi ruwaya ga Abubakar Allah ya yarda da shi ya kashe dinare 40 alfan dubu 40 sadaka ba wanda ya gani sai shi sai Allah kuma ya huddo dubu 40 ya bada sadaka ido yana gani dan in kiyama ta tashi su shaida sai da kudin gidan shi suka kare kwana uku bai huto ba daga gida ba kayan da zai sa dan bai samu ba rigar da za a rihe jikin shi bai zo ba gurin annabi sai annabi ya zo gidan iyalin shi ya nemi abin da za a aikawa Abubakar a gidan annabi ba a samu ba abin da ya karu sama da abin da za a ci sai annabi ya zo gidan ɗiye shi Fatima matar Sayyidina Ali ya ce sai ya yi bakin ciki ga abin da ya samu Abubakar ya ce bamu da wani abin da za mu bai Abubakar a gidan nan haka nan ita ma Fatima ta yi bakin ciki ba su komi annabi ya huto daga gidan na Fatima ɗiye shi iya bakin ciki ita ma ta zamna tana bakin ciki ba ta samu ba abin da za ta bai annaba a bai Abubakar din lokacin da annabi ya wa Fatima arme da Ali aka kirawo Abubakar da Umar da Usman da Usama to Allah ya yarda da su dan su dauki kayan gidan kaita gidanta kayan da za a kaita gidanta kuna ji ko aka kirawo Abubakar da Umar da Usama su za su kai kayan amarya suka dauki dutsen niƙa da wata faraje mamma da matashin kai yace cikin ta ganyen icci da hutula wadda aka yi ta da man ɗiyin icci da gulguleti da bukuru Abubakar ya hoshe da kuka yace ya rasulullahi
ya kai manzon Allah yanzu wannan ne kayan ɗakin diyarta ka fasuma annabi mai tsira da amincin Allah sai yace ya Abubakar haza kasirul liman kana fi dunya yace Abubakar ai wannan yawa gare shi a zaman duniya Fatima ta huto gidanta amarya alaiha shamlatan min sufin yace da rigarta ta gashi yace an mata dimki da allura guri 12 ita take nika shay'ir da hannunta tana tilawa tana fassara qur'ani a zuciya tana motsi a zuci tana rimtsawa da idanuwa tana kuka da ido yace matan zamanin mu kuwa gangal biki suke kadawa da hannu suna rada da harshe a zuciyarsu kuma soyayyar kayan duniya kuma suna yi da mutane da kyallin ido kaka za su yi su shiga aljanna annabi salati 11 kursi uku ga yan mata masu neman arme da zawaru da samari masu neman aiki Allah ya bamu masu neman jari Allah ya basu Allah ya shirye su da mu ya bamu ikon cika addini abinda muka sani Allah bamu iko mu yi aiki abinda mu sani ba Allah ya sanar da mu ayi ayatul kursiyi guda suna bar la addu'a Allah ka taimaka musu uku ga uwayenmu da malaman mu Allah musu gafara ai tambaya iya da hukami tsanani in yana azumi tana bashi wahala kamar ya mutu kan rana ta fada wai yace me ya kamata abin da ya kamata sai ya ci abinci kuma ya ci yas in ya ga zai halaka in ya ci in rana ta fada kuma ya bada mu dannabu guda da dan wani abu ko dala 20 ya hada ya bada sadaka kowane azumi da aka kai haka zai rika yi hal abada hal ya warke in ya warke kuma sai ya rika azumi in bai warke kuma bai ta yin haka hal ya mutu to ayi ayatul kursiyu Allah ya daidaita mabusa sunna ta annabi bismillah ga mahaifa Allah ya musu gafara sai ga wani marasa lafiya iya bar al'addu'a Allah bashi lahiyar jiki da lahiyar ciki baki daya kursi ga ɗiyan mu Allah ya shirye mana su Allah ya hore musu alqur'ani da ilimi Allah ya basu sana'a mai kyau ya daidaita su bisa sana'a ta kasuwanci mai albarka Allah ya sa su cikin malamai malaman addini Allah ya daukaka sunna Allah ya raya musulmi Allah ya hada kan musulmi Allah ya kashe wutar fitina Allah ya daukaka sunna sama da bid'a Allah ya bai masu gaskiya rinjaye a bisu ayatul kursi ana bar al'addu'a taha bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin a kare dai alhamdulillah dai Allah ba mu lahiya da imani Allah raba mu da talauci dai dai Allah ba mu abin da zamu biya bashi da zamu yi awo kursi guda ga wani malami zai yi bulaguro Allah ya kiyaye shi da dukiyar shi Allah ya kawo shi lahiya ayatul kursi wannan zamanin namu da bayyar rayuwa ba ta yiwa sai da kuɗi Allah ka raba mu da talauci ko ciwo ko dariyar makiya Allah ka arzuta mu kuma ka ƙara mana imani Allah ka sa imanin mu ya yi dukiyar mu yawa Allah ka sa kuma dukiyar mu ta yi yunwar mu yawa Allah ka sa kuma tsoron Allah mu shi kuma ya yi yunwar Allah ka wadata mu Allah kar ka bar mu da miƙa hannu gurin wani dan neman abin da zamu ci wanda ya miƙo hannu gare mu ko Allah ka ba mu abin da zamu bashi كلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهل به الأقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرقائب وحسن الخواتم ويستسقى الكمام بوجهه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بأدد كل معلوم لك رب العالمين الفاتحة السلام عليكم يلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله يتي قل يا محمد لقومك من زن الله غياوا متاننك أنبئكم أنباكو لاباري بكير من ذلكم دا أبن ديه أبن دعك أنبتان كاين دنيا الله يتي أبن ديه دنيا للذين تاكو غوان دسوك جس وران الله عند ربهم قرن الله الله يتي جنات الجنة tajari tana gudana min tahti har kalkashinta ala anharu koramai kalidin suna ababan kaddarawa dawama fiha cikin aljanna
wa azwajun da matai ku muahara barkakakku wanda ba su jinin haila wa ridwanun da yarda min Allah daga Allah wallahu basirun Allah masani bil ibada da bayi fa yajazi kullan zai sakautawa kowa minhum daga cikin su bi amlihi da aikin shi allazina yaquluna rabbana innana amanna wa sallallahu alaihi wa sallam wa inna ladanna safadina wa sadiqina wa qanitina wal munfiqina wal mutaghirina bihi Allah yace allazina yaquluna mu'minai sune suke cewa cikin addu'a suna cewa rabbana ubangijin mu innana mu amanna mun ba da gaskiya da kai dai ne manzanka kai ka aiko shi suna cewa fa gafir lana gafarta mana zanubana zanuban mu waqina azaban nari ka kiyashe mu azabar wuta Allah yace asabirina mu'minan kware masu hakuri bisa da'a subar saban Allah wasadiqina masu gaskiyar imani walqanitina masu biyayya wani munfiki ne masu ba da sadaka wani mustaghfiri ne masu neman gafara bil asahar da asuba Allah yace shahidallahu Allah ya shaida ya bayyana wa halitta da dalili da aya annahu al'amrun da sha'anin la ilaha ba wani Allah abun wa bauta illa huwa sai shi wal mala'ikatu mala'iku sun shaida Allah ɗaya ne bil ikrari da tabbatawa a bakin su da zuci Allah yace wa ulul ilmi da masu sani na annabawa da mu'minai sun tabbata Allah ɗaya ne da itiqadi da lafazi Allah ce qa'iman Allah matabbaci ne da adbil qisdi da adlati la ilaha ba wani Allah illa huwa sai shi al'azizu ma abutun bai al-hakim ya hukunci inna dina inda Allah al-islam wa ma batala alladhina a'udhu bil kitab illa min ba'di ma ja'ahum al-ilm qati'an bainahum wa man yakfur bi ayati Allah fa inna Allah sari'ul hisab Allah yace inna ad-din al-maradi addini abin yarda inda Allah gurin Allah al-islam shine musulunci wanda aka aika manzanni da shi tauhidi tun daga annabi Adam har zuwa yau Allah yace wa makatarafal lazina utul kitab wanda aka ba su littafin at-taura da injila yahudu da nasaru Allah yace ba su saba ba illa mi ba'da ma ja'ahumul ilmu sai bayan sanin tauhidi yazo bagayen dan hasada daga kahurai bainahu tsakankanin su wamman yakfur bi ayati llahi wanda ya kahurta da dalilan kudurar Allah fa inna la sari'ul hisabi Allah mai gaggawar sakaya ne me kace lagar bari ko kai maka Allah ya shaida ba wani Allah sai shi yace dalilin sabkatta yace malamai bi daga cikin malaman sham sun zo gurin manzon Allah a Madina suka ce masa yanta aluka an shayin akhara an akhabartana bihi amanna duka wajar daga naka suka ce za mu tambaye ka wani abu na daban in ka ba mu labari da shi mun ba da gaskiya da kai ya ce isa ala ku tambaya sai suka ce masa akhabarna an azama shahadatu fil qur'ani gaya mana mafi girman shaida qur'ani sai ta sabka sai aya ta sabka shahidallahu annahu la ilaha illa huwa sai suka ba da gaskiya da annabi dan kasancewar ta mafi girma dalilin sabkatta yace gefan ɗakin Allah gunki 300 ne a lokacin da shahidallahu ta sabko duka gumakan suka faɗi ya zo cikin faralatta yace ran tashin kiyama za a zo da wanda ya harda ce wannan ayal Allah ya ce masa wanda ya harda ce wannan ayal iya da alkawali a guri na bawa na ne a bashi alkawalin shi yace ku shiga da bawa na aljanna za a shigar da shi aljanna ba tare da an mishi wata azaba ba kan ya shiga yana daga faralatta yace tana yanke jijiyar shirka daga zuciya tana maganin wasiwasi saboda haka masanan Allah suka zabe ta a cikin cika sallah suna karanta ta karshen kowace sallah ne kace وقل للذين أوتوا الكتاب والأمين أسلمتم وإن تلوموا فقد اهتدوا ويوم تولوا فإنما عليك البلاغ
ya ce fa in hajuka in har sun maka husuma suka horayya manzon Allah cikin al'amarin addini fa kulce musu aslamtu wajhiya lillah ni na mika huskata ga Allah Allah ɗaya ne wa man taba'ani wanda ya bi ni ma ya yarda Allah ɗaya ne Allah ya ce qul lil ladzina utul kitaba annabi ga yawa yahudu da nasaru wal ummiina da jahilan larabawa wanda ba su imani da alqur'ani ba a aslamtum kun mika wuya kun yarda Allah ɗaya ne Allah ya ce fa inna salamu an sun mi kauya sun yarda Allah ɗaya ne fa kadai ta dau haqiqa sun shiryu Allah ya ce wa anta wallahu an ku sun juya ba su yarda ba fa inna ma alaykal balagu abin da ke kanka isar da aike kuma ka hodi wallahu basirun bil ibad Allah mai ganin bayi ne fa yajazihim za saka ta musu bi amalihim da ayyukan su inna la'aduna bi ayatillahi wa yaqtuluna an-nabiyina bi ghayri haqq wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil fahsadi min an-nas Allah yace innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi lalle wanda suke kafurci da ayoyin Allah wa yaqtuluna nabiyina suna kashe annabawa bi gairi haqqin ba tare da gaskiya ba Allah yace wa yaqtuluna ladhina yamuruna bil qisdi suna kashewa masu horo da adalci minan nasi daga cikin mutane masu wannan aiki sune yahudawa an yi ruwaya annahum qatalu 43 nabiyan ɗaya rana suka kashe annabi 43 fana hahu 170 min ubadihim mutum 170 daga masu ibada malamai suka hana faqataluhum min yawmihim suma ranan aka kashe su Allah ya ce masu wannan fa bashirhum annabi ka sanar da su bi azabin alim da azaba ma'abuciyar radade Allah ya ce ulaika masu wannan sufa allazina habidata amaluhum sune wanda aikin su ya bace abinda suka aikata na alheri kamar sadaka ko suminci Allah ya ce babu lada fid dunya wal akhira a duniya da lahira fala itida da bihili adami shartiha yace ba za a kilga da aikin su ba tunda sun zubda sharadi sun mulakanta annabawan Allah wa ma lahum min nasirin ba su da mataimaka wanda za su hana musu azaba Allah ya ce alam tara ay kaidibi illal ladzina utu nasiban ga wanda aka ba su rabo min alkitabi daga at-taura sune yahudu yad'una yad'una ana kiran su ila kitabillahi zuwa alqur'ani na Allah liyahkuma bainahum dan a musu hukunci summa tawallaw fariqun minhum sai wata jama'a daga cikin su juyo wa hum mu'ridun suna mubjirta an kabulu hukmihi bas yarda da maganar qur'ani zalika bi annahum qalu lam tamassana illa ayyama ma'duda Allah ya ce zalika tawalli wannan juya ta yahudawa wal itraru da bujira bi annahum dan su qalu sun hada suka ce lanta masanan naru wuta ba za ta shafa mu ba illa ayyaman ma'duda sai wasu kwanuka yan kadan kaman kwana 40 daidai da yadda uwayensu suka bautawa maraki Allah ya ce wa garrahum ya ruɗe su fi dinihim cikin addinin su ma kanu ya fitarun abinda suka yanke na ƙarya min ƙaunihim zalika daga wannan magana Allah ya ce fa kaifa haluhum kaka halin yahudawa idza jama'anahum an mun tara su li yawmin gaunin tashin alkiyama la raiba fi shi wanda babu shakka Allah ya ce wa wufiyat an cika wa kullu nafsin kowace rai daga malaman yahudu da nasaru da wannan su ma kasabat abinda suka aikata na alheri ko sharri wa hum su mutane la yuzlamuna ba a zalunta su da rage lada ko karale me kace an yi ruwaya yan ranar alkiyama ta kasance yan aljanna suka zauna aljanna yan wuta suka zauna a wuta yace sai ga wata murya mai duhun rai mai bakin ciki ana kira daga can cikin wuta suna cewa ya hannanu ya mannanu ya zal jalali wal ikram Allah madaukake sai ya ce kai jibrilu akhrij hadha al-abd wannan bawan huddoshi na'am allazi fi an-nar wanda yake cikin wuta yace za a huddoshi bi gikirin safarkil hamani yace kamar dan tsakon tantabara sabuwar aihuwa baggashi kadin tanasara lahum yace gashin shi ya watsi naman shi ya zube
jikin shi ya narke ayi kira jibrilu yace Allah yace jibrilu karka tsaida na gaban Allah in ji tsoro na'am fa yu'tajihi ila Allah za a zo da shi gurin Allah hadda haka din ba sai Allah yace masa abdi bawa na atazkuru zamba kaza wa kaza yace yace ka tana lahi kaza da kaza a lokaci kaza da kai yace kware fa Allah ina tana da shi sai Allah yace izhabu bi abdi ila an-nar yace to kuma da shi huta fa yakunu min al-abdi iltifatun sai ya zamanto an koma da shi yana waiwaye Allah ya ce kuma domin shi na ga waiwaya yake sai a maido shi sai Allah ya ce bawa na me yasa nake ga kana waiwaye kai ku Allah ya san abin da yasa sai ya ce Allah aznabtu wa lam aqba raja'i minka yace na yi lahi amma ban yanke kamar jin kanka ba wa hasabtani wa lam aqba raja'i minka yace ka min hisabi ban yanke kamar ba daga wajenka wa adkhaltani an-nara wa lam aqba raja'i minka yace an shigar da shi wuta amma bai yanke kamar ba daga jin kan Allah wa akhrajtani minha ilayka yace ka sa an huddo shi daga ita zuwa gare ka wa lam aqba raja'i yace ban yanke kamar ba wajen Allah yace sai aka maida shi gare ta yace duk da haka ban yanke ba kamar kamun jinkai sai Allah mai albarka da daukaka yace da girma na da jalalata yace da daukaka ta cikin madaukakar matsayina ina gurin inda yadda bawa na ya zata da ni wala uhaqiqanna raja'ahu yace za mu haqiqantar da kamnarsa izhabu bi abdi ila rijal yace ku tafi da bawa na aljanna Allah sama dace amin kama qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yadda ma aiki mai tsira da amincin Allah yace laysa ala ahli la ilaha illa Allah wa hashatun inda al-maut yace masu la ilaha illa Allah basu da kewa gurin mutuwa wala fi quburihim a kabarin su babu kewa wala fi mansharihim a gurin tashin su babu kewa ka anni bi ahli la ilaha illa Allah yanfuduna turab an ru'usihim yace ka ce gani da masu kalmar la ilaha illa Allah suna kankabe kasa daga kawunansu suna cewa alhamdulillahi allazi azhaba anna al-hazan yaka ce yabo ya tabbata ga Allah da ya tafi zama na da wahala hazana to وَلِلَّهُمَّ وَمَعَرِكَ الْمُوَكِي تُوْتِ الْمُلْكَ مَعْمُتَكَرًا وَتَعُدُّ الْمُلْكَ عَبِ الْمُهْتَكَرًا وَتُلِلُّ مَعْمُتَكَرًا وَتُلِلُّ مُنْتِكَ بِهَدِكَ وَخَيْرًا إِنَّكَ لَا كُلِّهِ الْقَدِيرًا Allah yace قُلْ لِلَّهُمَّ ce musu ya Allah مَالِكَ الْمُلْكِ مَمَلَّكِ الْمُلْكِ تُوتِ الْمُلْكَ مَنْ تَشَاءَ kai ke bada mulki ga wanda ka so daga halitta wa tanzu'ul mulka ka tube sarauta ne man tasha'u daga wanda ta so ka so wa tu'izzu man tasha'a ka girmama wanda ka so bi ita ili ka bashi sarauta wa tuzillu man tasha'a ka karkasta wanda ka so bi nazarihi anhu da amsha sarauta bi duka kaliyar alheri da sharri duka naka ne innaka ala kulli shay'in qadir alƙawarin talauci yake muku yana ba ku tsoro yana cewa in ka bada sun tuke ta kare aisa watsi Allah ya ce wa yamurukum bil fahasha yana sawa ku yi rowa wa man uzzakati yana cewa ku hana zakka wallahu ya'idukum maghfiratan Allah kuna muku alƙawarin gafara minhu daga shi wa farala da arziki mayewa bayan wanda ka bada Allah mai dama yake wallahu wasi'un Allah mai lokacin farala alimin masani bil munfiki da mai badawa ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب Allah yace yutul hikima Allah ke bada ilimi mai anwani almuwaddi ilal amali mai sa mutun yayi aiki man ya sha'u ga wanda yake so wa man yutul hikima
wanda aka bashi ilimi mai amfani faqadutiya kairan kasiran a hakika an bashi alheri mai yawa limasirihi ila sa'adatul abadiyya dan makomashi zuwa arziki na hal abada wa ma yazakkaru ba kowa ke galgaduwa ba illa ulul albab sai masu hankali Allah yace wa ma an faqatum abinda kuka bada min nafaqatin daga sadaka addaitum min zakatin aw sadakatin abinda kuka yi na zakata farilla ko sadaka ta dawu'i aw an kula ko Allah yace aw nazartum min nazarin ko abinda kuka cika na addawal fa inna Allah ya'lamu Allah yace din na sani wa ma lizalimin babu ga kahurai masu hana zakamin ansarin daga mataimaka intubu salati fal imahi Allah yace in tubudu sadaqati in kun yi sadaka ma an gani a hili Allah yace fa ni'ima hiya madalla ita ma ina so Allah yace in tukufuha in kuma kun boye sadakar ta ku tutu har fuqara kun baiwa talakawa Allah yace fa huwa khairul lakum wannan ma alheri ne gare ku wayo kafir ankum Allah zai kankare muku min sai ya ati kuma daga zanafanku wallahi bima ta'maluna Allah ga abin da kuke aikata khabiru masani ne me kace yazo Allah ya aiko wasu mala'iku biyu dayan su yana kira Allah ka baiwa mai badawa mai yiwa in ya bada mai damas dayan ku yana kira Allah halaka dukiyar mai hanawa marowaci ya zo cikin hadisi Allah yace dan adam yana da tukkuwa wanda shedan ke kamawa shi ma mala'ika iya da tukkuwa akan mutum wanda mala'ika zai kama amma tukkuwar da iblis yake kamawa akan mutum yace in ya za ta koke komawa da ƙaryatawa da gaskiya amma tukkuwar da mala'ika yake kamu ita ce take komawa da gaskiya da gaskata gaskiya wanda ya samu gaskata gaskiya an haɗi ya ce na yarda ya sani Allah ne ya bashi mala'ika ya kama tukkoshi ya ɗaga shi ya ce alhamdulillah wanda ya ji haka nan an haɗi ya ce kai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim iblis ya kama tukkoshi sai ya karanta الشيطان يا ادوكم الفقر ويامركم بالفحشاء والله يدوكم مغفرة منه وفضلا ترمز يهدو حديث مي كاتشي على ماجل انا ابي هريره يتي عام سوغا ابي هريره الله يرضى دش انه قال ياتي من اعطاه الله مالا وندا الله يباشي دوكيا ولم يودي زكاته بي بادا بزكا اذا كان يوم القيامه ان قيامه تا كسانشي yace za a maida mishi dukiya takardu na wuta yace a kona sa a cikin wutar jahannama a kona shi da ita da wannan dukiyoyin goshin sa da hakarkarin shi da bayan shi da in wannan tayi sanyi a ce ku maida mishi ita wuta a cikin wunin da ya zamanto gwargwadon wunin shekara 1000 ne kamar yadda Allah yake cewa wa inna yawman yace wuni dai inda rabika gurin ubangiji in kiyama ta tashi kamar shekara 1000 ne daga abin da kuke kilgawa sai Allah ya yi hukunci tsakanin bayi sai Allah ya nuna wa mutum hanya ko ya tafi aljanna ko ya tafi wuta والعياذ بالله ليس عليك هديهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من نفر يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون a lokacin da manzon Allah yake so a taimakawa kahure da sadaka dan su musulunta Allah yace laysa alayka hudahum ba kai zaka shiryar da su ba walakin la hadi man yasha Allah ke shiryar da wanda yake so shirye wa ma tunfiqu min khairin abinda kuka bada na dukiyar ku sadaka fali anfusikum la datta ku ce Allah yace wa ma tunfiquna abinda kuke badawa illam tuga a wajhillahi dan neman lada ne wajen Allah ba komai ba kuke so
wama tunfiqu min khairin abinda kuka bada na dukiya yufa ilaykum za a cika muku ladal wa antum la tuzlamun Allah ya ce ku musulmi ba za a rage muku komai ba تاربهم بثيمهم لا يسألون الناس إلها وما تنفقون من خير وإن الله به عليم الله يأتي للفقراء ناقتلك وللذين أهسروا في سبيل الله wanda aka hana su saboda ta yadda addinin Allah basu je yaki ba sun zamna saboda basu da ƙarihin zuwa ko basu da lahiya ko basu da dukiya wanda za su ci su tahi Allah ya ce la yastadiuna rarban basa iya bulaguro fil ardi cikin ƙasa dan kasuwanci da neman abinci ko kuma sun tsaya sai dai yaki ya hasibuhum aljahilu wanda bai san su ba tamata yake a gani ya a masu wadata ne mina ta afufu dan kamewa ba su cewa kowa ina sadaka yace ta'rifuhum bisimihum kana sanin su da alama mina tawari'i kankan taskai take da kowa wa asr juhudi ga alama ta wahala amma basu rena ba mutane Allah yace la yasaluna nasa shay'an basu tambaye mutane komi fa yalhafuna ilhafan balantana su lalace lalacewa yace la su'ala lahum asalan basu roko ma baki daya faya kawo minhu liyahab balantana sana na cewa huwa tsaine tsanantawa cikin roko Allah ya ce ma tunfiqu min khairin abinda kuke bada na dukiya sadaka fa inna Allah bihi alim Allah ya sani da shi fa mujazin alaihi sakauta muku yake sai kace an nabi alaihi salatu wassalam an so ga annabi mai tsira da amincin Allah ya ce za ka na yawmul qiyamah ranar alkiyama ta kasance wani abu yake hutawa daga cikin wuta ana ce masa huraishu shi ko kuna mata ayyasa ruhu ma baina sama'i wal ardi yace tsawon shi kamar sama da kasa wa arruhu min al magharibi ila al mashriq yace fadin shi ko daga muhudar rana zuwa muhada fayuqalu jibrilu alayhi salam fayuqalu jibrilu alayhi salam ila aina tadhhabu ya huraish fayaqulu kina yo imana lokacin nan jibril sai ya ce mashi huraish kai ko ina zaka fayaqulu ila al arafati yace zan je hulin tashin kiyama fayaqulu liman tadalabu yace yawa kake nema fayaqulu adalabu kam kata nafarin yace mutum biyar ka daya zan tsunto al awwalu na farko tariku salati mai barin sallah ta wuce wasani na biyu mani'un zakat mai hana zakka wasalisu na uku hatirul walidai mai sabawa uwayen shi in sun hadi yakiya warabi'u na hudu sharibul kamar mai shan giya wal khamisu na biyar al mutakallimu fil masjid mai zance a masallaci yace su zan tsince in koma yadda wannan ai har ya kare mutana kamar yadda Allah madaukake yace wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allah Allah yace masallaci nashi ne kalku yi zancan kowa tare da Allah a ciki wa an abi darda'i an amso ga abi darda'i radiyallahu ta'ala an Allah ya rada da shi yace an adafa min fauki kasarin la an adafa min fauki kasarin yace in hado daga saman soro fa an kasiru an kare ahabu ilayya min majalisatil gani ya wadatas alladhina yanfiquna amwalahum bil-layli wan-nahari sirran wa alaniyatan falahum ajrun inda rabbihim wa la khawfun alayhim wa la hum yahzanun sahasa zama da su sai ka zo ka karanta ka shigo yo me kace Allah yace allazina yafiquna amwalahum wanda suke bada dukiyarsu billaili wan nahar dare da rana sirran wa alaniyatan boye da bayane Allah yace falahum ajruhum inda rabbihim suna da lada gurin Allah wala kafun alaihim babu tsoro gare su wala hum yahzanuna babu suna bakin ciki allazina yaquluna riba la yaquluna illa kama yaqulu allazi yataqaddahu shaytan min al-mas zalika lanam qalu innama al-bay'u mithl riba yana cewa allazina yakuluna riba wanda suke cin riba a cikin kasuwa ko mu'amala ta sana'a ko awo ko kiwo Allah yace la yaqumuna busu tashi in kiyama ta tashi illa kama yaqumul ladzi yatakabbadahu shaytan sai kamar tashin wanda iblis ke shafa ya kada shi irin na borin jakki min al masi daga tabuwa ta hauka Allah yace zalika wannan abin da yake samun masu cin riba cikin kasuwanci bi annahum dan su qalu sun ce innamal bai'u maslul riba
ciniki kamar ruba ne cikin halicci, wai sun ce ai kasuwa ce, a kasuwa akwai halal da haram, kalka halaka kanka. Wa ahallallahu al-bai'a, Allah ya halitta ciniki a saya a saida, wa haramar riba ya haramta ƙarya cikin farashi dan a samu kuɗi. Allah ya ce fa man ja'a hu mau'iza, wanda galgadi ya zo mishi aka ce ƙarin farashi dan ƙarya ka ci riba haram ne, yaji daga Allah fantaha ya hanu ya bar ƙarawa, yace fa lahu ma salafa, na gare shi abin da ya samu ya wuce. Wa amruhu Allah ilallah, al'amarin shi kuma da gurin Allah, ko ya mishi azaba ko ya bar shi. Wa man ada, wanda ya koma yana cin riba dan ya tara kuɗi, Allah ya ce fa ulaika waɗannan ashabun nar sune ƴan wuta, hum su fiha cikin wutar din kaluduna madawama ne. Me kace? Ka sani yace ita riba haram ce. Yace da littafin Qur'ani da cikin hadisi da haduwar malamai ba wanda ya rangwamta. Wanda yace riba halacce ya zama kafiri. Yace ya zo daga cikin zargin mai cin riba cikin kasuwa. Daga hadisai wanda ba za ka iya kilgawa ba. Yana daga cikin su. Akilur riba. Allah ya la'anci mai cin riba. Ya la'anci mai wakilcinta. Ya la'anci mai rubutunta. Ya la'anci mai shaidarta. Dukansu cikin la'anta daidai suke. Yana daga ciki. Annabi daren Isra'i ya ga wani mutum. Yana kurmuwa a ƙoramar jini. Yana cin dutsuna. Ya ce Jibrilu, wannan kuwa ne ne? Ya ce wannan misalin masu cin riba ne cikin kasuwanci. Wanda shaidan ke ɗimauta su. Wannan alamar da za a gane su ce yin kiyama ta tashi. Allah ya ce yamhaqullahu riba, Allah na goge albarka a dukiyar da aka sa cikin riba a cikin tawirbis sadaqat, ya sa albarka a dukiyar da ake bada sadaka. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin, Allah bai ji kan dukkan wani mai yawan kahurci da halittar ba a simin mai tsaurin kai bi akalihi da cinta, yu aqibu huqu ba yake mishi. Innal ladina amanu wa amilu salihati wa qamu sallata wa atawu zakata lahum ajruhum min rabbihim wa la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Allah yace innal ladina amanu, lalle wanda sun bada gaskiya, wa amilu salihati, sun aikata ayyuka managarta, wa aqamu sallata, sun tsaya da sallah, wa atau zakata, sun bada zakka, Allah yace lahumu ajruhum inda rabbihim, suna da lada a gurin ubangijin su, wala khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yahzanun, babu suna bakin ciki. Ya ayyuhal ladina amanu taqullahu wa zaru ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. Allah yace ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ku wanda kuka bada gaskiya, ku ji tsoron Allah, wa zaru, ku bar ma baqiya, abin da ya saura min ar-riba, daga dukiya tarba. In kuntum mu'minin, in ku zamanto masu gaskiya cikin imani, fa inna min sha'anil mu'min, yana daga cikin al'amarin mu'min ne imtasala amrullah, kwatamta horon Allah. Nazalat lamma talaba ba'du sahaba, wannan aya ta sabka lokacin da wasu sahabbai suka nema ba'da nahai bayan hani bi riban darba, kana lahu qubayla, da ta zamanto gabanin wannan. Allah ya ce fa illam tafa'alu, an ba kun aikata abinda aka hore ku ba kuka bar cin riba, fazanu ya ce ku yi sani bi harbi minallah, da yaki daga Allah wa rasulihi, da manzon Allah. Allah ya ce in tubtum, an kun tuba, falakum ru'usu amwalikum, Allah ya ce sai ku rike uwar kudin ku, la tazlimuna, kal ku yi zalimci, wala tuzlimuna, ba za a zalimce ku ba. Karka kara kowa. Allah ya ce wa in kana zu maisaratun, wa in kana zu usra, in mutum ana bin shi bashi iya da talauci, fa naziratu, a saurara mishi, ila maisura, hal ya samu sauki ya biya, ba tsare shi ba ake a ce sai ya bada kuma bashi. Allah ya ce wa in tasaddaqu, an tasaddaqu, Allah ya ce ku yi sadaka kuma bar mishi baki daya, yace khairul lakum, shi yi alheri da ku ce sai an baku, in kuntum ta'lamuna, in kun zamanto kuna sanin alheri, fa fa'alu, ku yi haka. Allah ya ce wattaqu yawman, ku ji tsoron wuni na tashin kiyama, turja'una fihi ila Allah, a cikin wunin ake maida ku gurin Allah, summa tuwaffa kullu nafsin, a cikawa kowace rai ma kasabat, abinda ta aikata na alheri ko sharri, wa hum suta likai. Allah ya ce la zulmuna, ba a zalimta su da rage lada ko karin lahi. Ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ya ku wanda kuka bada gaskiya idza tadayantum in kun yi mu'amil labidainin da bashi kamar sallami ko kuma kirala Allah ya ce ila ajalin musamman ya zuwa lokaci da za a ambata a sani Allah ya ce fakatubuhu kurbuta bashin waliyakatub bainakum yarbuta tsakaninku katibun marbuti bil adali da adalci cikin haki a cikin rubutun wala yazidu fil mal kale kara cikin dukiya wal ajli ko lokacin biya wala yin kusa kale rage wala ya bakatu wala ya bato kama allahu la khalli yakatub Allah yace wala ya bakatu mai rubutu kale kiya an an ce zo ka rubuta mana zamu dau bashi an ya katuba ya ki rubutu Allah yace kalkai Allah an kula ina zuwa kama allahu lahu yadda Allah ya sanar da kai faralar rubutu fala ya bakal bi hakal kai rowa rubuta musu fal ya katubi ya rubutu kuma daidai wali min lillazi alaihi laku yana cewa wali min lillazi alaihi laku wanda ake bi bashi ya bada shifta iya hadi na dauka bashi a hannun wane kudi kaza lokacin biya kaza ni ne wane shaida wane da wane yace wala taqillaha rabbuhu yaji tsoran Allah gurin hadi shi ma kale rage wala ya bakar minhu shay a kale rage komai daga kudin mutane shi ko mai rubutu kale kare haka ne Allah yace fa in kana allazi alaihi alhaqu safihan in wanda ake bi bashi ya zaman towawa ne an gane aure ifan ko mai ramni ne daga baikon shifta lisa garin dan yarinta auki barin ko tsuha ko kuma ya zamanto bebe aula yastadi wa an yamilla huwa ko ya zamanto bai iya bada shifta shi da kanshi li kharsin dan bebanci auja halin bil lugga ko ko ya zamanto bai san ba harshen da kuke magana auna hau zalika ko makamakancin wannan fal yamulul waliyuhu yace malamincin mai daukar bashi ya bada shifta shima bil adali ya adalci Allah ya ce wasu tashuhidu ku sa shaidu shahidai ni mutum biyu min rijali kuma daga mazanku an gane ko Allah ya ce fa illam yakuna rajulaini in ba a samu maza biyu ba wanda za su bada shaida gurin daukar bashi Allah ya ce farajulun a samu namiji guda ma wamra atani a hada da mace biyu min mantar rauna daga wanda kuka yarda min shuhada'i daga masu shaida Allah ya ce yan tarula ihdahuma dan su mata an daya ta bace saboda ramnin hankalon su fatu zakira ihdahumar ukura daya sai ta tunawa daya Allah ya ce wala ya bu shuhada'u masu shaida kalku kiyaye zama du'u in an ce ku zo ayi kira a rubuta bashi Allah ya ce wala tasamu kalku kosa an takatubuhu ku kirbuta bashi sagira karami ne Allah ya ce ku rubuta shi au kabira ko baba ila ajali ya zuwa lokacin biya Allah ya ce zalikum wannan rubuta bashi da wanda ya dauka da lokacin biya da shaidu Allah ya ce a kasadu inda lashi yahi adalci gurin Allah wa aqawmul shahada kuma shine mafi tabbatar da shaida wa adana Allah tartabu kuma hi kusakal ku yi shakka a biyan ko lokacin biyan ko alkadarin kudin illa an takuna tijaratun hariratun Allah ya ce sai in kasuwa ce zai kakka gani ga kai ban in saida da mareci in baka kudin Allah ya ce tudiruna hada kuke kewayawa bainahum tsakaninku wannan falaysa alaikum jinahun bakku da laihi Allah takatubuha idan baku rubuta ba Allah ya ce wa ashhidu ku sa shaidu idza tabaya'tum in kun yi ciniki wala yarra katibun Allah ya ce mai shaida mai rubutu kale ya cuta wala shahidi mai shaida shi ma kale ya cuta Allah ya ce fa'in wa taqullahu wa alimukum Allah Allah ya ce wa in tafa'alu in kun aikata abinda aka ce kalku yin shine bashi bar rubutu bar shaida an gane ko yace in kun yi haka fa innahu fusuqun bikum daukar bashi babu rubutu fasikanci ne ko kai rishin da'a ne yace wa taqullaha ku ji tsoran Allah ku yi aiki da horan shi wayu alimukum Allah Allah yana sana ku da abinda yake yafi inganci wallahi bi kulli shay'in Allah ga komai alimu masani ne Allah ya ce wa in kuntum ala safarin an kuna busa bulaguro watadayantum kuka dau bashi walam tajidu katiban baku samu marubuci ba kuma baku iya barubutin
Allah ya ce farihanun a ba da jingina makabura a karba a rike in an rubuta kuma a maida Allah ya ce fa ina mina ba arukun ba aran in ku shashan ku kun amincewa juna fari wadda lazi itu mina amanatahu an gane ko ya amince ma yace a rike kayan kama an ka samu ka ba yace to fari wadda lazi itu mina amanatahu wanda aka bashi ya bada amana kali hana wali yatakillaha rabbuhu yaji tsoran Allah ubangiji shi Allah yace wala takattumu shahada kal kurihe shaida izadu itum in ayi kiran kuli iqamati ha ga tsaidata Allah yace man yakatumha wanda ya rihe shaida fa innahu asimun qalbuhu yace shi ma zune ce shi mai dauka zini ce wallahi bima ta'maluna Allah ga abin da kuke aikata alimu masani ne lillahi ma bi samawati wa ma fi al-ardhi wa yanzuru ma fi al-ardhikum atakhu ya'dhibukum billahi Allah yace lillahi ma fi samawati wa ma fil lardi naga Allah abin da ke sama da ƙasa mulkan wa kalkan wa abidan Allah yace in tubudu ma fi anfusikum an kun boye ma abin da ke ranku na mugunta wal azmu alaihi da niyyar da kuke ku amshi kayan mutane ku kibiya Allah yace au tukufuhu ko kun boye ma yuhasibukum billah Allah hisabi za ya muku fayaghfiru liman yasha wa yaghfara ga wanda yaso wa gafara wa yazuma man yasha ya azaba ga wanda yaso wallahu ala kulli shay'in kabirun Allah ga komi mai iko ne amana wa qul bima unzila ilayna rabbi wal mu'minun kulluna amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir Allah yace amanar rasulu annabi Muhammadu ya gaskata bima unzila ilayhi da abinda aka sabko mushi alqur'ani min rabbihi daga Allah ne Allah yace wal mu'minun mu'minai ma sun gaskata alqur'ani littahi ne na Allah Allah yace kullun kowanne daga cikin wannan amana billahi ya ba da gaskiya da Allah maka dai ci wa mala'ikatihi da mala'ikun Allah bayi ne na Allah ba iya ba basa sabawa Allah abinda yasa su jukkuna ne abin halitta da haske wa kutubihi sun ba da gaskiya da littattafan Allah wa rusulihi sun ba da gaskiya da manzanni suka ce la nufarriqu bayna ahadin ban mu raba tsakanin wani ɗaya min rusulihi daga manzanni mu gaskata wannan mu ƙaryata wancan yadda nasaru da yahuda suka yi yace mu ban mai wa qalu suka ce sami'na mun ji abinda aka hore mu ji na karba wa ada'ana mun bi gofara na ka gafara da muka muke neman rabbana ubangiji mu ilaikal masiru na gare ka mako ma in kiyama ta tashi la yukallifullahu nafsan illa wusaha laha ma kasabat wa alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawliyana Allah yace la yukallifu Allahu nafsan Allah bai ya kallafa wa rai ikaza Allah yace illa wasa'aha sai abin da ya san za ta iya ta ce ta yi duk abin da Allah yace kai to baka da wata hanya da zaka ce banni iyawa Allah ya san ka iya Allah yace lahana garai ma kasabat abin da ka ta aikata na alheri Allah yace la dattata wa alaiha na kan rai maka tasabat abin da ta tsururta na aikin sharri suna ta rabana ubangijinmu la tuwakizna kalka kama mu da uquba inna sina amman manta annabi ya roƙa mana amantuwa ba mana azaba au aka da ana ko mun yi kuskure gurin neman daidai muka yi banna kalka rubuta mana zinihi suna ta rabana ubangijinmu la tahmil alaina isran kalka dora mana nauyi kama hamaltahu alal ladina min qablina yadda ka dora shi ga wanda suke gabanin mu na banu isra'ila na kashe rai a gurin tuba da huddawar rubu'in dukiya cikin zakka da kucirewa gurbin najasa suna cewa rabbana ubangijinmu la tuhamilna ma la taqata lana bi kadda ka azamana abinda ba za mu iya ba minat takalifi daga dora wal wahala da bala'i wa'fu anna kamana rangwame ka goge zunufi wa gafira lana ka gafarta mana warhamna kamana jin kai dadi bisa haka anta maulana kai ne majibicin al'amarin mu fansurna ka ba mu nasara alal kawmul kafir daga mutane kafirai to to ina zo ina zo to kai mi kace Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la
kutsaya kutsaya ma da ida yawa bismillahir rahmanir rahim alif lam mim yawa da ta tsarama alif lam mim allah alam bi muradihi bi zalika Allahu Allah la ilaha babu wani Allah abun wabauta illa huwa sai shi alhayyu raye alqayyum mai tsayawa da al'amarin halitta Allah ya ce wa annabi nazzala alayka alkitaba Allah ya sauko maka qur'ani bil haqqi da gaskiya yace qur'ani musaddiqan lima bayna yadayhi mai gaskatawa ga abin da ke gabanin shi na littattafan Allah sabkakku wa anzala taurata Allah shi ya sauko at-taura da injila min qabla kan ya sauko al-qur'ani hudan sun zamanto shiryo ne linnasi ga mutane Allah yace wa anzala al-furqan shi ya sauko da rabewa tsakanin halal da haram Allah yace innal ladzina kafaru bi ayati llahi amma wanda suka kafurta da ayoyin Allah qur'ani Allah yace lahum azabun shadid suna da azaba mai tsanani wallahu azizun Allah ma abucin jayi bisa al'amari zu intiqamu ma abucin ukuba ga wanda ya saba mishi inna allaha la yaghni 'alayhim fil ardi wa la fis sama wa la yaghfirukum bil arhami kayfa yasha la ilaha illa huwa al-'aziz rahim Allah yana cewa inna allaha ku tabbata shi Allah la yakhafa alaihi shay'un wani abu bai yafake wa Allah ka'inun kasantacce fil ardi cikin kasa wala fis sama'i ko a sama li ilmihi bima yaqau Allah ya san duk abin da zai faru fil alam atalikai min kulliyin wajiziyin yanki ko duka wa kasahuma bi zikr Allah ya kebance su da ambato li annal jinsa li annal hissa danji da gani la yujawizuhuma bai ketare sama daga kasa Allah yace huwal ladzi yusawwirukum Allah ke daidaita halittar ku kuna jirajirai fil arhami cikin ma'aihwar mata kaifa ya sha'u yadda yake so namiji ko mace baki ko horo dogo ko gajere la ilaha babu wani Allah illa huwa sai shi al-aziz ma abucin boya cikin mulki al-hakim mai hukunci Allah yace huwa allazi anzala alayka alkitaba annabi Allah yace shi ya sauko maka alqur'ani minhu daga qur'ani akwai ayatun ayoyi muhkamatun wanda suke wari hai Allah yace hunna ummul kitab wannan sune asalin littafin al-mu'tamid alayhi fil ahkam wanda da su ake dogara cikin hukunci dan ma'anar sa ahili Allah yace wa ukar wa mutashabihat akwai wasu ayoyi sun yi kama da juna la na fahimu ma'ani ha bin mu gane ma'anarta ka awailus suwar kamar farkon surori da kuraman baki Allah ya ce fa amal lazina fi qulubihim zaygun amma wanda zuciyarsa akwai karkata fayattabi'una ma tashabaha sai su bi abin da yake kama na alqur'ani minhu daga shi ibtiga alfitna dan neman fitina sai ka jima suna wasafa Allah da siffar da bata dace ba wabtiga atawili da neman suwa qur'ani tawili da abin da ba wanda ya taba fassara qur'anin da shi Allah ya ce ma ya alamu tawilahu mutashabihu din qur'ani ba wanda ya san tawilin tafsirin shi illa Allah sai Allah shi kadai Allah ya ce warasikuna fil ilmi matabbata cikin sani almutamakkinuna bi azimmatil ilm wanda suka kama raga masani suka rike ya kuluna amanna bihi sun ce mun ba da gaskiya da mutashabihu al'amari ne na Allah ba musamman anashi ba yace kullun duka muhakkam din wa mutashabihu din min inda rabbina daga wurin Allah ne wa ma ya zakaru ba kowa ke gargaduwa ba illa ulul albab sai masu hankali suna addu'a suna cewa rabbana ubangijin mu la tuzigi qulubana kalka karkata zukatan mu wa qur'ani fassarar ra'ayi iza hadaitana tunda ka shirye zamu wa habla na min ladunka rahama ka ba mu jin kai daga kai innaka antal wahhab kai ne mai badawa rabbana innaka jami'un nas li yawmin la rayba fi inna allaha la yukhlifu al-miizan suna cewa rabbana ubangijin mu innaka jami'un nas kai ke tare mutane li yawmin gaunin tashin alkiyama la rayba fihi babu shakka a ciki inna allaha kutabata allah la yukhlifu al-miizan bai taba alqawli inna alladhina kafaru lam tuli adum wa maluhum la auladuhum Allah
yace innal ladhina kafaru lalle wanda sun kafurta Allah yace lan tubun ya anhumu amwaluhum dukiyar su batta musu anhwani wala auladuhum diyan su batta musu anhwani shay an komi minallahi daga azaba ta Allah Allah yace ulaika wanda suke masu wannan siffa kafure hum wa qudun nar sune makamashin wuta Allah yace da abuhum al'adasu ka da abi ali fir'auna kamal al'adal mutanen fir'auna wallazina min qablihim da wanda ke gabanin su na al'umma kamal adawa da samudawa Allah yace kazzabu bi ayatana sun karyata da ayoyin mu fa akazahumullah Allah ya halaka su bi zunubihim da zunuban su wallahu shadidul iqab Allah mai tsananin hukuma ne Allah yace wa nazala ayata sabkama lamma amara an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam al-yahuda bil islam lokacin da annabi yayi kiran yahudawa yace ku muslim ta ku huta min ba'adam marji'ihi min badarin bayan annabi ya dawo daga yakin badar faqalu lahu sai suka cewa annabi la yagurrannaka kadda ya rude ka an katalta nafaran min quraishin agamaran dan ka yaki mutanen makka ba maye wanda ba su san ba yaki la ya'rifuna al-qitala ba su san yaki ba mu in yaki ya gama mu da kai ba yadda ka gani ba za ka gani Allah yace qul annabi ga yawa yahudawa masu kirarin ƙarya lil ladzina kafaru wanda suke sun kafurta ga ya musu satugula buna za a rinjaye ku in yakin yazo wato sharuna ila jahannama atara ku zuwa wuta wa bisal mi hadushin hudar ku tayi muni Ey, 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 ey,